dabara ba izuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, yanke kazartar. Kuma ya kunshi labari ne akan wata budurwa wacce ta kasance fasihiyar gaske, wacce komai ta sa kai ga yinsa, to fazantar da shi take yadda ya kamata, muddin ta mai da hankali. Wata rana ta zauna a gaban ledar zane, ta dauki kalamin zane ta dangwale launi sannan ta fara zane. Kowane jan launi yana finna bayansa zanuwa da kuma kyau. A tsanake a nutse, jimillar jan launukan da take yi sai taruwa suke yi da zammar samar da ƙayatacciyar taswirar zane mai cike da ƙawa. Yayin da ta kammala, sai ta kalli wannan zane nata, ta yi murmushi mai cike da sa'ada da gamsuwa, kana da alfahari. A bayyane yake cewar gajimare da taurari da suka kasance shaidun sama sun tabbatar da cewa wannan yarinya tana da baiwa ga garma. Ita mai zane ce kuma ta tabbatar da hakan, tana kuma jin hakan a duk wata sala ta gangar jiki da ranta. Bayan nan wani lokaci kadan, sai ta miƙe cikin sabuwar zumma da karsashi a dalilin tunanin da ya fado mata na cewar duk da ta kasance komai take so za ta iya yi, amma kawai kashe lokacinta take tana jan launuka a ledar zane. Nan take ta ji a ranta cewa ai akwai abubuwa da yawa, zabi daban-daban na abubuwa da za ta iya gani da kuma yi. Amma fa kuma sai ta sake tunani cewa idan har ta ce za ta yi wani abun daban kuma, to shekarun da ta bata tana zane za su zama sun tafi a banza. A nan ne ta sake kallon zanen ta karo na ƙarshe, sai ta juya ta fita waje izuwa cikin hasken watan dare. Tana tafiya tana tunani, bata dai yanke hukunci ba. Haka nan ta ci gaba da tafiya, yayin da gajimare da taurari suka yi ta mata ishara da wani lamari, sai dai ina ta tsunduma cikin dogon nazarin wani zaɓi za ta yi, wani hukunci za ta yanke. Dole ta zaɓa abu ɗaya ne daga dimbin damammakin da suke baje a duniya: harkar binciken magunguna za ta koma, ko kuma tsara gine-gine, ko dai koyar da yara za ta fara. Gaba ɗaya dai ta gindaya. Bayan shekaru 25, wannan budurwa sai ta fashe da kuka, domin a wannan lokaci ta fahimci cewa ta jima tana wannan tattakin nazari a kunshe a cikin ƙoƙarin gano me za ta zaɓa daga tarin damammakin da suke gare ta a faɗin duniya. Ta shagaltu da tunani da shawarwari har lokaci ya tafi bata aiwatar da wani abu ba. Sai daga ƙarshe ta fahimci cewa ita rayuwa ba ta kasance ne akan yiwuwar abubuwa ba, komai ma mai yiwuwa ne, sai dai rayuwa ta kasance ne akan zaɓi da aiwatarwa. Aiwatar da abin da zai motsa karsashinka, farin cikinka, amfaninka da kuma amfanuwarka. Saboda haka ita wannan budurwa wacce a yanzu ta zama babbar mata, ta siyo ledar zane, alƙalman launi da launukan zane daga shagon siyar da kayan rubutu. Ta isa ga wani filin shakatawa sannan ta fara zane. Kowane jan launi yana iso ga na gaba kamar da ya yi irin na shuɗaɗɗun shekarun baya, yayin da murmushi ya bayyana a fuskarta. Haka ta ci gaba da zanenta tun daga yammaci har izuwa cikin dare. Kasancewar daga ƙarshe dai ta samu yanke hukunci da kuma zaɓi. Akwai ɗan sauran lokaci gare ta na more sauran ɗanɗanon farin ciki da sa'adar rayuwarta. To, kun dai ji wannan labari da kuka saurara yanzu, al'amari ne wanda yake cikin rayuwar mutane da yawa. Suna da basira, suna da baiwa, suna da kuma damammaki. Amma sai ya zama na cewar a koda yaushe rawar ido ya hana su tsayawa akan al'amari guda ɗaya, ya hana su yanke hukunci, ya hana su iya aiwatar da zaɓi. Lokaci ko tafiya yake, tsohon shugaban ƙasar Amerika wato Abraham Lincoln a koda yaushe yana yawan faɗan wata magana cewa lokaci baya jiran wani ɗan adam. Saboda haka lokaci ba jiranka zai yi ka yanke hukunci ba, shi zai ci gaba da tafiya ne. Ya rige na haka ka zaɓi abin da kake ganin ya fi maka a lokacin da ya dace, ba kai ta raba hankalinka kamar kayan sadaka ba. Kamar fa yadda ba a so abu ya yi ƙaranci, haka zalika ba a so koma menene ya yi yawa. Domin idan ka yawaita yin nazari akan al'amari, daga nazari sai ka shiga mafarki, daga mafarki kuma sai bacci, zuwa lokacin da za ka farka shekaru 20 sun tafi. Ka rabu da maganar mutane, ka tambayi kanka me matsayarka, me alƙiblarka, sannan ka yi amfani da wannan ka zartar da hukunci. Kada ka tsaya kana rawar ido, kan ka farga shekaru sun yi cillo. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan, mai suna yanke kazartar. Nagode.